idan kana so ka samu wani mulki, kana so ka samu wani kujera, malam idan kana so ka samu wani mulki ko kana so ka mallaki wata kujera ko ta wani ce ko da wani ne akan wannan kujerar kake da buƙatan Allah ya karɓe ta ya dawo da ita hannunka, kana da buƙatan ka samu wani mulki ko wata kujera, ga wani sirri mafi sauƙi da za ka aikata. Malaman duk duniya sun sani in ka aikata wannan sirrin wallahi sai ka samu nasara, amma sai dai matsalar ba kowa ne ke da wannan sirrin ba. Zan ba ku wannan sirrin saboda girman Allah kaɗai, ba dan abin da za ku bani ba na bukata daga gare ku, amma ina so ka ɗauki wannan sirrin ko da zuciya 1000 ne ka ɗauka ka je ka aikata, wallahi za ka samu kujerar da kake bukata, za ka samu mulkin da kake nema, za ka samu nasarar da kake so ka samu. Ka samu ƙur'ani sabo fil bugun warshi ka samu guda 12 ka je ka ba ma almajirai sadaka. Ƙur'ani izu 60 full guda 12 ka je ka ba almajirai sadaka. Ba wai yara ba, ka je ka ba almajirai garada sadaka, ka ba wannan gardin ɗaya, ka ba wannan gardin ɗaya, ka ba ko da mutum yana da ɗalibai ne ka ba shi. Idan aka ba shi kuma sai ka zo ka sa a rubuta maka ƙur'ani gabaki ɗayansa, za ka sa almajirai su rubuta maka. Idan aka yi maka wannan rubutun ka raba rubutun gida 2, kaso ɗaya ka bawa mata su sarrafa maka wainar gero da wannan ruwan rubutun, kaso ɗaya a yi wainar geron guda 1311, wainar geron guda 1311 za a sarrafa ta a je a bada ita sadaka. Shi kuma wannan rabin rubutun za ka sha shi tsawon kwana 7 ko tsawon kwana 9 ko tsawon kwana 3. Wallahi azim wannan kujerar ko yanzu aka ɗora wani a kai aikin gobe sai Allah ya karɓi wannan mukamin ya dawo maka da shi. Amma wajen wannan yin rubutun duk izifi ɗaya za a shigar da sunan kujerar ko kuma za a shigar da sunan mukamin ko kuma za a shigar da sunan mulkin. Wannan a ɗauka a je a aikata za a amfana. Wallahi sirri ne mai girman gaske, sirri ne muɗala'i mujarrab, yana da tasiri. ‘Yan uwa ku je ku ɗauka ku aikata. Daga naku ne Sayyidi Khalil Maliya. Wassalamu alaikum.